أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما سلام كما دا yadda kuke gani ga munan fa fa filin idi kuna dai gari dai kun san cewa eh an sauko daga idi to alhamdulillah sai dai mu yi roƙon Allah Allah ya maimaita mana Allah kuma ya nuna mana yau kita ranar na farin ciki ne yau rana ne da kowa wani musulmi yana cikin farin ciki yayi azumin shi guda 30 kuma Allah ya bashi lafiya da iko yazo idi to sai dai mu ce alhamdulillah Alhamdulillah Allah ya karba mana ibadun Allah kuma ya sa mun yi komai cikin sa kamar da yadda kuka sani tashar auladun salihun tasha ce wacce ta saba gudanar muku da wasannin sallah to a wannan sallan ma ba mu yi kasa a gwiwa ba insha Allah za mu gudanar da wasannin sallah ko dai kawai masu kallon mu ku biyo mu domin ku sha kallon wasannin sallah insha Allah ku biyo mu za ku ga yadda shirye-shiryen sallan mu za su kasance amma kafin nan ga mu tare da wasu daliban mu na san cewa ba za su rasa wani abin cewa ba bismillah bismillah Ya sunanki Maimuna Aliyu Sunanta Maimuna Aliyu to me zaki ce game da wannan sallah kina farin ciki ko eh to Allah ya maimaita mana amin to masha Allah to kuma zo ku dan ce wani abu mana ku faɗa mana sunayenku ga mu tare da yan biyu anan bismillah ya sunanki Husaina Ibrahim Husaina Ibrahim kefa Hassana Ibrahim Hassana Ibrahim to Allah ya maimaita mana ko amin to masha Allah to masu kallon mu sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu za ku ga yadda wasannin sallan mu za har ku manta a kowane lokaci sunan tashar namu auladun salihun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa salam